Mai sauraro Assalamu alaikum. Rashin jituwa kashi na 35. Ganin su masu Amila sun ki sanar da ita bakin da za su zo. Asali ma sai dariya suke yi mata. Sun maida ta kamar wata kwarkwar. Sai ta koma kicin wurin Ammi. Ta same ta tana jera kek a kwantena mai kyau. Filet ta ɗauko, ta ɗibi kek ɗin ta fice. Bedroom ɗin Ammi ta nufa, ta haye tsakiyar gado, ta soma cin kek ɗin cike da nutsuwa. Bayan ta kammala, ta sha ruwa, sai ta bi lafiyar gado, tana wani limshe idanu, alamun za a soma sana'ar. Wayarta ta ɗauko ta soma rubutu, fuskar ta ɗauke da love smile, hand in hand and heart to heart, my love, for you shall never part. Sai ta sauke kanta saman filo, kirjinta cike da jin dirin ƙaunar mijinta. Ji take kamar ta yi tsuntsu, ta ganta gabansa. Ƙaran shigowar saƙo ya sanya ta tashi zaune. Tana ci gaba da limshe idanu, wanda suka soma yi mata nauyi saboda jin barci. 3 words make heart beat faster. 3 words makes my legs shake. 3 words make my head spin. 3 words I love you. Murmusawa ta yi, ta maida masa da I love you too, food of my soul. Kashe wayar ta yi, ta kwanta saboda ta san yanzu zai iya doka mata kira ya hana mata barci. Cikin barci take jin ana shafa mata fuska tare da kiranta. Ummi, ummi, wake of uncle ya kawo ni da sa'antina. Bude idanu ta yi, ta sauka kan baby Haiba. Murza ice nata ta yi. Ta ga dai baby Haiba ce a gabanta. Tana ta yi mata murmushi. A hanzarce ta rungume ta tsantsan. Tana jin wani sabon farin ciki na ratsa kirjinta. Ita dai tana jin son yarinyar har cikin tsokar zuciyarta. Sakinta ta yi ta shige toilet. Ta fito ta ɗauke ta tana cewa yaushe kuka zo. Jiya da ɗazun ta ansa cikin shirman yarinta. Dariya ta sanya, tana mannawa cik nata kiss. Ita ma ta maida mata da martani. Cike da murmushi, Mira ta ce da yarinyar, I love you so much baby. I love you too ummina, ta amsa cikin fitar dariya. Matse ta yi a jikinta, sosai take mamakin wayan yarinyar. Gani ma ta yi har ta girma cikin 'yan watannin da bata ganta ba. Ko da ta fito main falo, togewa ta tana bin mutanen falon da kallo cike da mamaki. Mommy, Daddy, Aunty Lubna, Anas tare da Laila ne zaune suna gaisawa da su Abu. Arso mana diyata, kya tsaya a nan? Ni ce na hana a sanar miki don ina son mu yi miki surprise. Mommy ta ce cikin murmushi. A hankali ta karaso ta gaishe su cike da walwala. Laila ce ta matso kusa da ita. Ta yi whispering nata, labari da dumudumin sa sis. Fina dai ta yi aure, ta bar yaya Anas da ciwon zuciya. A hanzarce ta kalli site ɗin Anas, ta ga duk yara mai ya ƙara haske. Mai dai da rubanta ta yi kan Laila ta ce, ciwon so masifa ne. Allah ya kawo masa wacce ta fita. Amin dai anti mai ciki, cikin tsokana ta yi maganar. Duka Mira ta falla mata, ta saki ihu. Duk hankalin kowa ya dawo kansa. Harara anti ta zabga wa Laila, yayin da Ammi ta ce, ayya mama na bakon ka fa annabinka. Da daga zuwan ta zaki so mu cin zalunta. Kin shagwaba Ammi ta raina ni ne fa. Kawai daga na ce mai ciki sai ya zama nayi laifi. To an ce mai ciki. Ta faɗa da ƙarfi. Aiko suka kwashe musu da dariya. Sun kuyar da kai Mira ta yi cike da jin kunya. Taho nan diyata. Ita ma ai ta kusa shiga sahun nan ba da jimawa ba. Lokacin ma ke cinikin sauke kin ga sai ki rama da hujja. Momi ta ce tana janyo ta jikinta. Mai ciki, Laila ta kuma cewa cikin dariya. Zo ki fice waje Laila tun ban saba miki ba. A'a, ba inda za ta je kin ji? Ta wannan ki kyale ta. Ammi ta ce cikin dariya. Cikin Ammi ta shige ta yi lamo tana yi wa Mira magana da ido. Ita dai murmushi kawai take yi dan ta gano labarai ne sosai a bakin. Bayan kammala cin abincin da Amma ta shirya musu, sai suka dunguma zuwa gidan Umma, wacce tuni su Saif sun kawo mata rahoton isowar bakin. Sun samu tarba mai kyau a nan ma. Nan suka bar iyayenansu suna gaisawa da juna, yayin da su kuma suka nufi rum ɗin Mira. Suna shiga Aunty El ta ce, cikin nan yayi miki kyau kanwata. Allah ya maida mu dan shinki. Ni ma in ganni dauke da gudan jini na. Amin anti, lokaci ne da yayi zaki ga kamar ba a yi ba. Haka ne kam, Allah ya kawo masu albarka. Bila ta amsa cike da jimami. Amin yar uwa. Haduwa suka yi suna ta hira cike da wayewa. Yawa anti, waye na kuka samu labarin mamin baby Haiba ta yi aure. Kuma wai da gaske Anas ya kwanta ciwo akan rashin ta? Kallon Laila Lubna ta yi. Ta ko tashi da sauri ta koma gefen Asiya. Tana dariya. Ke dai kin bani da gulma. San ba a sirri a gaban sai kin fesa wa duniya. To wallahi gara ma tun wuri ki yi wa kanki fada. Tun kafin ki soma fuskantar matsala da mijin kan rashin sirri. Kai anti, ni kan ba zan gani ba. A fusace Lubna ta yo kanta, ta kwasa a guje, ta fice a ɗaki. Dariya sun da ke yi masu. Lubna ta dawo ta zauna tana cewa, Allah yawan magana bai yi ba. Wata rana sai ya kai mutum ya baro. Gaskiya ne anti, amma ni kaɗai ta faɗawa ba wani bare ba. Duk da haka ta bari a natsu ko. Wannan ne laifinta amma ai ba za ta ƙara ba. Ke dai basti kina tare da mutuniyar ki ne kawai. Asiya ta furta cikin dariya. Siririyar dariya Mira ta yi ta ce, to nayi shiru, na babar son jin labarin. Gulamma, dan kisan mijinki zai fede miki biri har wutsiya ko? A'a fa anti, wutsiya kalmar batsa ce, faɗin manya.
Dariya suka sanya dukansu. Zama Laila ta gyara ta ce gobe in Allah ya kai mu za mu koma saboda aikin dadi. Don haka ga ni ga ki ga kuma sisters naki. Ina son ki bani amsar bukatata na kyautar min da Haiba ba dan ni ba. Shiru Mira ta yi zuwa can ta ce anti ki jira zuwa gobe please. Oke ba komi Allah ya kai mu lafiya. Amin suka ansa. Bayan sallar la'asar su Asiya suka wuce gida tare da mazajensu. Gidan ya rage saura Ammi da Mira don Mommy tare da Sulaila suna gidan Umma. A kicin suke inda take taya Ammi aikin hada sofa. Mama na ki tafi ki huta yanzu zan kammala kin ji? Ammi na fa sami lafiya kawai ki bar ni da taya ki. Ban jin daɗin zaman nan. Babu aikin komai sai uban barci kamar wata kasa. Mama na kenan ba kya rabo da abin dariya Allah. Allah na warke Ammi. Na san ko ke ma kin san hakan. To Allah ya ƙara lafiya. Amin. Yawa Ammi. Anti Lubna tana son da mu bata kyautar bebin mu. Na ce ta bari na ji bakin ki akan batun. Ki bata kawai. Ai mai son naka yafi makiyinka. Kuma yaro na ya sanar da ni magana tun zuwan. Dan haka namu shine addu'ar Allah ya inganta rayuwarta cikin amincin Allah. Amin. Allah ya so hakan Ammi. Amin. Aikin suka ci gaba da yi zuwa can Ammi ta saki arziyar zuciya. Ammi wani abin aka yi kuma Mira ta tambaye ta cikin cewa mama na Allah abin tsoro. Lamarin duniyan nan abin tsoro. Yanzu ki duba yaron nan Anas shi fa ba ribar bariki ya samo ba. Mai gaba ɗayan ya ɗebo wa kansa. Me kenan Ammi? Cutar kanjamar ya kwaso wa kansa mama na. Gashi na ya jefa kansa a masifar da ita ce za ta kai shi lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ammi Laila ta ce min fa ciwon son fina ce. Ya maida shi haka. Boye mata aka yi saboda surutunta. Hakikanin gaskiya ita ce yake fama da shi. Dan ɗazun nan mominsa take sanar min a gaban Lubna haka kuma na kira yaro na ya tabbatar min da shi ke damunsa. Ya salam Ammi bana son zaman yaya a Abuja nan. Dan Allah ki sa baki ya dawo gaban ku. Hankali na zai fi kwanciya. Cikin zubar hawaye take maganar. Mama na ki kwantar da hankalinki domin shi da kansa ya ce wani abu yake son kammalawa. Zai dawo da dukkanin harkokinsa garin Kaduna. Hakan ya fi kam shi kuma Anas Allah ya bashi lafiya. To amin Umma. Sun ce ciwon sai da ya gama cin jikinsa sannan ya farga. Sai dai fatan Allah ya yafe masa laifukansa ya sa ya cika da imani. Allahumma amin. Jin labarin da kaddarar da ta afkawa Anas duk sai ya sakar mata da jiki. Aikin ma kasa iya ci gaba ta yi. Fitowa falo ta yi, ta zauna saman kushin, ta zuba tagumi. Hannu biyu tana tunanin yadda al'amarin rayuwa ke juwa tamkar juyin masa a cikin tandarsa. Wani yanki na zuciyarta ke hasko mata mijinta tare da shedaniyar nan Azima, wanda shedan ne kawai yake raya mata hakan. Amma a wani yankin kuma ta ki aminta da mijinta zai iya komawa ruwa. Bata san sadda hawa yake biyo kumatunta ba. Sai da ta ji saukan hannu ana share mata. Kamshinsa kawai ya isar mata da shi ne a gabanta. Tana masa idanu ta yi hawayen na ci gaba da zubowa. Girgiza mata kai yayi ta miƙe tsaye tare da faɗawa kirjinsa. Ta saki kuka mai sauti wanda fitarsa ya janyo hankalin Ammi ta fito a hanzarce. Ganin Asim tsaye yana shafar bayan Mira yasa ta koma kicin. Meye matsalar matar Asim da har ta zauna tana yi masa asarar hawayenta masu matukar daraja. Cikin jan hanci ta amsa, yaya rayuwar Anas ta jefa ni cikin jimani wanda ya haifar da rawar zuciyata akan mijina. Haka kaddarar Anas ta zo masa cike da muni. Kuma ki sani mijinki ya yi tubar da Allah da manzansa suke so, wato na ba zai ƙara komawa ga aikata zunubi ba, sai dai a bisa rashin sani, wanda wannan kuskure ne da Allah yake yafewa bayansa a koda yaushe ba tare da saninsa ba. Alhamdulillah Allah ya sa mu dace daga cikin bayan da Allah yake yawan yafe mawa. Amin. Ina Ammi? Yayi tambayar yana mai dagota. Tana kicin. Hannunta ya ja zuwa kicin din. Sallamarsa ta ansa ba tare da ta juyo ba ta ce yaro na, dama kana garin nan sadda muka yi waya ɗazun? A Ammi, jirgi ka biyo kenan. Mama na tunda kin gama kukan banzan naki, zo ki kaɗa mun biyar can. Ammi ni fa tausayi ya bani, ko kuma tausayin mijinki ba? Wayyo Ammi na, ki yarda da ni. Na yarda da ke mana 100%, amma wurin son mijinki fa. Dariya Asim ya sanya tare da ficewa. Mira ta san koyar da kai ƙasa, cike da jin kunyar Ammi. Washe gari su Anti Lubna suka koma cike da jin daɗin karamcin da su Ammi suka yi masu, musamman kyautar bebi Haiba aka ba wa Lubna. Sannu ba ta hana zuwa, ga shar Mira ta cika watanni 4 ta koma gidan mijinta. Sun ci gaba da shimfiɗa soyayya mai cike da girmama juna, tare da ƙauna mai ban sha'awa. Kulawa ta musamman Asim yake bata tare da nunawa abin da ke cikinta so na gaban kwatance. A yau ta tashi da ciwon mara mai tsanani, kuma gashi cikin bai isa haihuwa ba. Tun tana daurewa har ta gaza. Ta zube saman rock tana tsiyayar hawaye. Cikin cijar lips ganin za ta mutu ba mataimaki. Sai ta rarrafa zuwa ɗakin Asim wanda yake tsaka da aiki akan laptop nasa. To masu sauraro sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin.